Janar Abdurrahmanu Bello dan bazau ala taimakika. Janar Abdurrahmanu Bello dan bazau ala taimakika. Chief of Army Sita na Aisha baban dini zaki. Janar Abdurrahmanu Bello dan bazau ala taimakisa. Jama'an jama'a shin ke gare kuma na kyauta akwai kyauta gare shi. Jama'an jama'a shin ke gare kuma na kyauta akwai kyauta gare shi. Na Aisha baban dini zaki. Minista harkokin cikin gida kasar nan naji ana batun sa. In cikakken dan kasa na kirki. Ashe kasar ga irin sa take bukata. Janar Abdurrahmanu Bello dan bazau ala taimakisa. Bewa gida dadawa har yan uwa gida dadawa da kasar waje wanda dai ya bukata za ya samu. Na Aisha baban dini zaki. Janar Abdurrahmanu Bello dan bazau ala taimakika. Tarihi shi ya nuna dan bazan dan Najeriya ne lokacin da ya shude can a farko ya zama chief of army sitam Najeriya ko ana batun sa. A lokacin da ya hau wannan mukami bai karbar cin hanci kuma na san ba rashin haƙinka. Gaban ƙasa ko shi ma ya binka. Abdurrahmanu Bello dan bazau ala taimakinsa. Ministan harkokin cikin gidan ƙasar nan nagari ana yabonsa. Janar Abdurrahmanu Bello dan bazau ala taimakisa. Sannan tarihi shi ya nuna yana karamin sa yaro dan bazau shi yayi karatu. Yayi karatu nai na Allah. Yayi karatu nai na boko. Barewa college mai karatu baya ya kare wannan. America yayi karatu baya ya kare wannan. Yayi karatu nai a London baya ya kare wannan. Kuma ya buga littan faida dama dan bazau shi katibi ne. Bayan ya kare wannan Harvard University nan ya zama profesa haka jalla ya ce. Janar Janar Abdurrahmanu Bello dan bazan Allah bada sa'a. Anan kuma a dan bazan ya gina asibiti dan kowa ya mure. Ga Islamiya yayi dan a kauda duhu haske ya bude. Rashin ilimi ba da kyawu. Ginin makaranta sakandare anan domin yara su gane. Rashin ilimi ba da kyawu. Anan kuma NDA shine ya kai karatun larabci ga soja.
Iradu wa barek shi ya gina ta domin kishi nai asoja Chipapa mi sitam taimakon jama'a shike ga Abdul Janar Abdurrahman Bello dan bazau Allah taimake sa Girma Allah ke bada shi wanda don Allah ya baiwa shi babu wanda kace ba kar abi shi idan mutun ya ja da Allah maraya zaki ya koshi kuma ana kallo bayan da zan ai Amini san harkokin cikin gida kasar nan naje ana yabon sa dan bazan Allah taimake sa Na Aisha baban dini zaki Idan Hajara baban Hajara In kuke da gida kuke da daji Na Aisha baban dini zaki dan Hajara baban Hajara kuke da gida kuke da daji sannan kakan Aisha ne dan bazau kakan Aisha ne to kuma baban Aisha ne sannan angon Aisha zaki Baban Nasiru godin Allah Baban Nasiru godin Allah mai jama'a don baya kunya Ministan harkokin cikin gidan kasar nan naje ana yabonka Baban Zainab ina gane shi komai na roƙa ya bani Tuna san bani zayai dan bazauci ba yaruba Janar Abdurrahman Bello dan bazau Allah taimake shi Baban Abdurrahman baban Balkisu sannan da Aisha na Aisha baba Aisha zaki Na dade ina neman ya zani ganka kira ni Abuja dan mu gaisa Ministan harkokin cikin gida kasar nan naje ana yabon sa dan bazau Allah taimake sa Cikakken dan kasa na kwarai mai kishin Najeriya taimakon da ka kai Allah isa ka Baban Adam baban Ibrahim da Fatima sadauki Chief of Army sit up taimakon da ka kai Allah taimake ka Alhaji Bala Adam bazan wakilin kanawan zazzau baban dan bazau yadda dunna bukata zani samu Makira Alhaji Bala Bello dan bazan Allah taimake sa baban dan bazau baba yanda nake nema ya bani domin nai da yayi man Yunus mai karas baba na dan bazau Allah taimake sa yadda dunna so ku yi man Nasan Abdul Aziz Marafa Sahibin haji dini zaki sahibin haji dini zaki Ina Abdul Aziz Marafa nagusau Allah taimake sa Ministan harkokin cikin gida kasar nan naje ana yabonka Najeriya kowa ya sanka kasar waje na yabonka na cikin gida da birni kauye ma ana yabonsa Ya kai mata a Makka ya kai dattawa a Makka To sauran tau kujira dani da yara na hakinka Idan an ba tumatur ruwa ya sha matukar ya tsotsa kaje akwai yalo a bashi Janar Abdurrahman Bello dan bazau Allah taimake sa
marayan zaki ya koshi kuma ana kallo bayan da za a yi Ingirma Allah ke ba da shi wanda don Allah ya baiwa shi babu wanda ka ce ba karabi shi in mutun ya ja da Allah Minista harkokin cikin gida kasar nan naji ana yabansa baya cin rasha da hanci wanda baya cin rasha da hanci ashe irin shi kasar nan ke bukata Mia, ndiye da tajina ma sai an sa gishiri a shata dan bazau Allah taimakinka dan bazau Allah kara himma cikakken dan kasa na arewa mai kishin kasa ta dunguri cikakken dan kasa na arewa mai kishin kasa ta dunguri irin ka kasar nan ke bukata kuke da gida kuke da daji Minister harkokin cikin gida kasar nan naji ana yabansa Me migration nai da custom mai sojoji a mai sojoji an yabe ka a yan sanda ma ana yabanka Me migration nai da custom a mai sojoji an yabe ka yan sanda ma ana yabanka ko sojoji sun yabe ka Yar aduwa barek shi ya gina ta domin kishi ne a soja Anan kuma NDA shine ya kai karatun larabci ga soja Dan bazauna a ce ka waldon Minister harkokin cikin gida kasar nan naji ana yabanka na Aisha baban dini zaki Dan Hajara baban Hajara sannan baban Aisha ne sannan kakan Aisha ne ina Aisha mai kwana salati